Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ba ta ba fito mana. Ya na ga haka kuma mai gida. Ka san ka tafi kwana uku kuma ba mu da abinci a gidan nan kuma. To. Ta ba wallahi tun da na fita. Na buga nan, na buga can. Daidai da fiya wata ban samu na ha ciki. To yanzu ya zamu. Bara na koma. Kin san an ce na Allah baya karewa. Wanda lamarin nan ina ana shan wahala wallahi. Allah ibada sa Allah ya hada ka da mai kauna mu. Tai. Lamarin mulkin nan na Barau Jibrin Maliya sai dai addu'a ga subhanahu wata'ala saboda ya gama mana komai saboda kaga da in zan shiga titin unguwan mu kullun dan yatsa na a rauni amma yanzu sanadiyyar Barau Jibrin Maliya ya kafa mana wannan haske ka gan shi nan ko ina fayau a gari inda zaka shiga ko da tsakar dare ka fito ba sai ka fito ma fitsari baka da fitila normal ka shiga abunka. Ai na gaya ma ban tare numfashin ka ba kar makallahu. Ai ni na gaya ma mulkin Barau Jibrin din nan da ake magana. Ai ni ya fi wa rana. Saboda wata rana ina cikin kafiya. Kan da ni tsohon madinkin hula ne. Ina cikin kafiya. Na to daidai gurin ina dinkin hula. Duk hulan nan da ka gani ta kaina ni na dinka ta. Ina zuwa daidai gurin nan kan hanyar nan. Ta daidai unguwarmu kawai sai allura ta faɗi. To sakamakon sololin nan da ya kafa a gurin nan ba sai daga haske bai da dauki allura ta kamar na yadda wani katon. Na yau daren kasuwa yan rodi santi za su kama ni. Suka ce ina fitilar ka ta mashin na ce ga fitila nan Barau Jibrin ya kafa mana. Wallahi. Fitila ta lalace amma sanadiyar wannan ka gani. Tai. Wannan lamarin rayuwar nan a ce. Abinci kwana uku kenan a cikin gidana ba a ci abinci ba. Haba malam. Haba malam. Haba. Malam Ado. Lamarin na ya akwai gyara. Malam Ado. Kwana uku. Zai mutum ba tsora abinci. Malam Ado. Ana ta Abin gam. Salamu alaikum. Kun ga lamarin duniya. Ido ya rufe. Ido ya rufe. Malam Ado. Na'am. Tun shekaran jiya na kana rara haka. Me ke faruwa da kai? Wallahi dai nake ga ma malam a ce yau kwana uku kenan a cikin gidana tun da nake fita abun nan mutane ba adalci kwana uku a cikin gidana aikin ma ba na samu abinci ba samu na ba ɗorawa a cikin gidana kwana uku kenan yau. Malam Ado na'am tun farko laifinka ne na ce ka zo kai tafiya arziki inda zaka kwashi arziki ka bar shi inda yake ka ce ai kai a'a ga tafiyar to ka gani yanzu dai kaga zaman da muke nan lissafin abun alkhairin da Barau Jibrin Maliya sanatan Kano ta Arewa tafiya ce ta arziki kuma gwamna insha Allah ka zo yanzu ka je ka ga abun alkhairin da yake yi birni da ƙauye a nan gari. A nan gari Mu san ana yi. Ba ka da labarin mai gida uban masu gida kenan.
Honorable Barau Jibrin. Ai na gaya ma idan da kana tafiyan nan, kai ko baka a cikin tafiyar, ai shi taimakon shi yake ba ruwan shi da yake kana cikin tafiya. Shinkafa yake rawa buhu, ga katan din taliya, ga manja, ga makaroni. Shinkafa kuka ce Buhu. Shinkafa Buhu.